kasa haka Mejo, ni nake zuba baitika Mejo, keken waka haka Mejo, tafiyar mai gaskiya Mejo, tafiyar ba hayaniya Mejo, daga nan har Libya Mejo, ka zabin al'umma Mejo, mun bi ka da confidence Mejo, mun bi ka da addu'a to dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci Rabbana mai ikon gaskiya wanda shi ke mun ban fargaba rayuwa ta garabi take nace masu kina ba zan faɗi ba nayi nisa don haka nan nace hakurin nan za ku yi ci gaba dogaro na Allah na rike babu boka gashi ina gaba Allah ka sare ni da hasada makiyana karda su cin mini Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci al'umma ta ka samun ankara zabe mai zuwa kai za mu yi Dr. Hamza Al-Mustapha muke kai muke so dole mu haulayi insha Allah kuma mun rike tunda APC kan ba mu yi mu matasan arewa mun sani duk inda kai nan za mu yi manufar ka guda muka bincike al'umma ta kasa yau kai ake Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci duk abun da muke so zaka yi Dr. Hamza Al-Mustapha muke zaka yi mana dukkan gaskiya imanin soyayya muke zance na furzowa nake idan gare ka nake yi na rike tsoron Allah kuma mun sani ko ina kake Allah ka rike na daban kake fatan nasara in Allah ya so zaka ci Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci masu jin haushin ka ina suke idan zaka ji ma kai quality kaga bulldozer mai ayyuka kai ake cewa mai quantity shirye-shirye mun gama mun fadi tun daga Mejo mai capacity mun bi ka mu je mai nasara baka yin halin hostility jama'a ta kasa na addu'a Mejo Hamza Al-Mustapha ake Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci tafiyar ka akwai hikima ciki nasarar ka ai daga rabbu ne ka ji matun can wa kasa kake hidimar ka ci gaba namu ne duk cikin yan takarkaru mun ce san babu kamar ka mu na sani sawaran ka inwar gaskiya tun da kai din to ai namu ne mun ga jajirtaccen shugaba ko ina yake mu dai mun shige Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci mun yi juyi mun yi rawar haka dan yau maganar ci gaba ake yan kasa sun ankara sun fito dan yau maganar zabe ake an yi wayo an kuma hallara dan yau maganar zance ake tun daga Mejo nan ya iso rabana mai iko isa yake ya ilahi mun daga hannuwa tun da kai ne wanda kake mana Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci ga kasa a hannun azzalumai ya Allah kai mana magani suna ji gashi suna sani shugabanni sun mana lahani shi yasa ni nake zuba baitika manya-manya da yara ku yotini lokaci kuma na nan inda rai ya kamata a ce kuma mun sani tun daga Mejo nan shugaba shi muke so ba mu da fargaba Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci zana sanyo Jabir Kaura na jikin tafiyar SDP ko ina in ka ganshi da jama'a a gare shi suke da fifi burin shi a zauna lafiya a kasa ta zamo mai karfi nagartacce ne dan amana yana tafiyar SDP ka kula da iyaye lafiya al'umma kuma su yi maka addu'a Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha kai zaka zamo mana shugaba in Allah ya so zaka ci mai amana ka rike gaskiya Jabir Kaura sai da kai ake ayyukanka na alkhairin da kai da yawa
cewa suke Jabir nan kake. Masu binka da sharri mun sani, karyansu na ce kuma sun sake. Dan halak kake bawan Allah, ga matashin nan mai rabo kake. Sun bugawa da kai kuma sun bari, jan zaki taka lafiya. Dodar muka bi ka da addu'a Dr. Mejo Hamza Al-Mustapha. Kai za ka zamo mana shugaba in Allah ya so za ka ci. Kaga hantsi leka gida kake, kowa ya shigo sai ya gani. Jarumi na matasan yan arewa, Jabir ne mai zamani. Ga ka ga Mejo nan kun haɗe, Allah ya tsare ku da kai da ni. Jirgi na mutanen yan kasa, mu shigo na farin gani. Fatan nasarar mu mutan kasa, kai muke so 27